'yan kallo su rinka gane wani abu. Ka san ita wato shi wayo baya sai da ta ba, sannan kuma ba za ka taba ji an ce ƙaryarka ta ƙare ba, gaskiyarka ta ƙare ba, sai da ce ƙaryarka ta ƙare. Ba ka taba ji an ce gaskiyarka ta ƙare sai dai ƙaryarka ta ƙare. Yanzu mu ɗauki adadin shekarun da wato Alhaji Ali Nuhu ya yi a cikin masana'antar nan, da kwalitinsa da daɗewarsa da nasarorin da Allah Ubangiji ya bashi. Wannan shine ya tabbatar mana da cewar gaskiya da ya rike, da kuma kyakkyawar mu'amalarsa da mutane a masana'antar, da kuma wato tsayawa da kulawa da kiyaye abubuwan da za su zubar da mutuncinsa, shine ya kai shi ga wannan nasara da daɗewar da ya yi da shekarun da ya a cikin wannan masana'anta. Amma idan muka tsaya muka duba muka ɗauko layin 'ya'yan kuyangun kuliya, ga 'ya'yan kuyangin kuliya nan yadda suka zo suka ruguza mana masana'antar nan, tun da muka ga daman suna tururuwar shigowar nan ba adadi from Norway, to wallahi tallahi mun san akwai matsala sai sun zo sun haifar. Masana'antar mu ta Kanewo tana zamanta cikin ƙoshin lafiya. Tun da muka ga 'ya'yan kilakai sun fara haurowa suna shigowa cikinta, mu mun san akwai matsala. Daga lokacin da muka ga 'ya'yan dandi, 'ya'yan kilakai, kilaki yar kilaki, 'ya'yan kilakai sun fara haɗowa cikin masana'antar nan, muka san akwai matsala. Waɗanda suka kawo wa masana'antar nan ci gaba, 'yan kallo sun san su. Waɗanda zuwansu ya kawo barna da koma bayan masana'antar na ya kawo mata nakasu, ya haifar mata da matsala da ciwon cikin da bai warke ba, su ma 'yan kallo sun san su. To amma ina so masu kallo su sani, su daina ɓata bakinsu. Lalatacce ne fa ko a gidansu, shi fa lalatacce ne fa ko a gidan ubansa. Allah ya sa ma dai da iya. Saboda haka muna Allah ya isa ga waɗanda suka kawo mana taɓarɓarewa da lalacewa da koma baya. Layin baya bullewa, can na biyo layin daga farko sai na gano baya bullewa. A masana'antar mu ta 'yan fim, can na gano kwaila tana ta tallan gwanjo, ɗan Daudu da babbar riga, malama tana yin talla. Sai na ce ni malam Daushe, duk zantukan ku ban gane ba, yaya ake shirin somawa ko ku ake shirin karewa. To in dai maganar kwailaye ce suka fita filin gada ko dandalin dan mati, sai a nemi Ado Gwanja. Idan yayi wakar suna juyawa, wasu ma suna takawa. Kai mai hassada kaba shiryawa, to in ma ka zami shiryawa, nasarar tana ɗorewa. Kai hassadar ka zam karewa, mu nasarar tana